Kano mu sai lema dan Abacha shi zami dan ya da PDP yau na bokar sai dai ai gida Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa cikin sama zai tashi ni ina da rabo dan na shigo Kano sai PDP komai ya fada za yayi kai na bokar sai jango mu Dan Abacha shi zami komai ya fada za yayi mu shiga gida mu bar shago mu Dan Abacha ne zaɓin Kano yarda da girman ka Kano duka ta bi ka sai kai Muhammadu Abacha Kano muna da kewar ka sai kai Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa Kake sama sai dirka kaga Abacha ne lamba daya Kano sai PDP Kano sai PDP mun bar rakiya ta gayyar tsintsiya mu Dan Abacha shi zami muna ra'ayin malam yau sai aniyar su mun karya mu Dan Abacha ne zaɓin Kano za mu bi jagora Kano yan baka mun kora sai kai ba san hadi yace na kira kalima mun kana Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa kada na kira Allah dan shi ne majiga roƙon mu Kano sai PDP wa shi ya mana mun gode sai dai kuma ce magautan mu mu Dan Abacha shi zami ta wasali gun annabi Allah ka ƙara ilhamu mu Dan Abacha ne zaɓin Kano kai mana mun gode Kano ka ba mu mai san mu sai kai Allah muna roƙo ka ba wa Muhammad mulkin kana Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa kanawa mun shirya mu ɗauki gwani alamar karuwa Kano sai PDP kai mana adalci a Kano zai kula da duk 'yan kasuwa Dan Abacha shi zami Abacin ajiya ne ba dan ko a gidansa shine garkuwa Dan Abacha ne zaɓin Kano yarda da kai malam Kano Abacha shi zami sai kai Kano sai PDP mun karya tsintsiya ba kasuwa Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa za mu kira zaki kura igiyar ta kunce Kano sai PDP na babu Hassan Hadi fari aniyar ku daidai ce mu Dan Abacha shi zami Kano sai PDP dogo dan Abacha ka dace mu Dan Abacha ne zaɓin Kano za mu bi jagora Kano ado da kyan sura sai kai Kula da Kano za kai mata kuriyarsu sun shirya sai kai Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa daddare mun gane mun bar rakiya ta dan kuka Kano sai PDP yawa yanzu na ga al'ummar Kano kai suke yi wa barka mu Dan Abacha shi zami kura ita aikinta a ba ta kashi ta kai baka mu Dan Abacha ne zaɓin Kano su gwari sun rikice Kano ya ga yadda race sai kai yanzu babu ABC a Kano tun da fari sai sun sha kasa Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa tashi biyo sallah mu gaya wata bara sunansu Kano sai PDP yawa na gwagwa ubansu dala kuɗi ya rufe idanunsu mu Dan Abacha shi zami Kano duka sun yi gini sun rarraba wa 'ya'yansu mu Dan Abacha ne zaɓin Kano kare wasu ta kare Kano sai idan su ya zare sai kai san da dalili ba hatta makaɗansu sun koma ta baya Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa abu zo a ran zaɓe da zafi ko da hunturu Kano sai PDP yawa malamanmu sun yarda Kano dan Abacha ne guru mu Dan Abacha shi zami da maza da matan mu mun yarda mu karkaɗe turu mu Dan Abacha ne zaɓin Kano mun yarda da ɗan gado Kano dan Abacha ne gwamna sai kai damunar mu ta sauka mi noma mu kau da ɗan yunwa kana Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa Hatija amana ne fari dole za mu ma baiti Kano sai PDP yawa mai gida Hassan Hadi burin ka Kano ta Hausaiti mu Dan Abacha shi zami shi mai nuna kishi ne da duk jama'ar kanan dabo mu Dan Abacha ne zaɓin Kano sai baba uban nura Kano da tije tubarkalla sai kai kadar ka daidai ce Hassan Hadi mai kishin kana Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa Abacha ka cancanta in dai ta salsala za a yi Kano sai PDP yawa bani fargabar waka in dai ta kace za na yi mu Dan Abacha shi zami duba ko mawakansa a cikin mu kaga misalai mu Dan Abacha ne zaɓin Kano barin kana doka Kano ka shigo cikin barka sai kai ka barka jagora ka tai za mu bi ka kai mulkin kana Dan Abacha mu zami kwarai Amarya fada za ya yi shi na bokar mun kai kasuwa abokara ya kauce a Kano ya zubar da girmansa
biki ba fashi kana Dan Abacha mu zami. kwarai Komai ya fada za ya yi. Shi na bangare mun kai kasuwa. Abacha mota ce ki ɗauki mutum da kayansa Kano sai PDP. yawwa ko gida da kuraye sun san zaki da girmansa Mu Dan Abacha shi zami. raba gardama goje uban dawo maganin kusa Mu Dan Abacha ne zaɓin Kanawa. ga ta murana ne Kanawa. ai da masoya ne Sai kai. mu rike hannun mu dan wala wa dan Abacan kanawa Dan Abacha mu zami. kwarai Komai ya fada za ya yi. Shi na bangare mun kai kasuwa. a Kano dan Abacha zami ba tsokaci Malam. yau dai garin mu kai ne mai lokaci Malam. sakon Hassan Hadi attajiri Lema. yau dan Abacha zami kuji zahiri Malam. su za su ba mu yanci na shiga gari Malam. sami tuwo da nama da tumatiri Lema. mu sha fura da nonon mu da sankari Malam. sannan mu juya goma a cikin ɗari Malam. sannan mu gyara ɗakin da ya ɓangare Lema. mata ku daura leshin ku ankare Malam. yau ɗan Abacha za mu yi ta warware Malam. kai za mu ba Kano haushi sai kare Lema. ɗan kan zaki na goggo zai ƙetare Malam. tafiyar su babu kairi mun warware Malam. yan gwari ta su motar ta makale Lema. sai ɗan Abacha lema shi wane ne Malam. shi za ya manna gwamna ɗan soja ne Malam. manta da yan adawa mu naka ne Lema. ƙurar mu kai ya ba mu kai namu ne Malam. baya amai ya lashe asalinsa ne Malam. sai ɗan Abacha gwamna kai za mu yi Lema. tafiyar ga kai ta nuna kai za a yi Malam. kai za mu kai gwamna kai za ka yi Malam. Allah ya ba mu sa'a shaura kaɗan gwamna